wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi hacking din sim card, kamar ka ansa number wani ka yi hacking din sim card din shi, kamar da za ku iya in ku yi hacking din shi za ku iya tura text, za ku iya kira da message. Kamar da kuke gani muna koyar da wannan abin ne ba wai don cutar da mutane ba, muna koyar da shi ne don ilmantarwa. Abu na farko da za ku yi shi ne za ku je AliExpress searching din empty sim card. In ka yi searching din empty sim card sai ka yi searching din sim card cloner. Akwai devices wanda za ka yi sau da abubuwa dai da ba in ka gama sauwa za ka iya hacking din sim card. In kai so za su nuna ma wani bidiyo a ciki, irin short video haka yadda za ku yi amfani da sim card cloner din. Amma wannan abin bai da kyau don za ka iya amfani da number wani ka kira wani, kamar haka budurwarka kana iya budurwar abokinka haka kana iya amfani da number shi ka kira ta. Amma kusan wannan abin bai da kyau.